duk yawan shekarunka ko ƙarancinsu, kada ka yadda su hana ka neman duniya da lahira. A kan neman duniya, ka iya zama azzalumi, amma ka kiyaye, kar ka ɗau haƙƙin kowa, ko da kai kanka, kuma kar kai ƙarya. Amma ka tabbata ka zama abin alfahari a cikin al'umma. Amma a kan neman lahira, ba sai ka tayar da hankalinka ba, kuma ba sai ka sha wahala ba. Kai dai ka tabbata ka kiyaye duk dokokin Allah da na gwamnati, sannan ka tabbata ka samu wani matsayi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka hori zuciyarka da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da istighfari a duk abin da kake yi na yau da kullum, ko da a cikin barci ne. Sannan ka sani komai mai yiwuwa ne. Ni ina ƙaunarka, Sanusi Yahuza. Fatan alkhairi.